Assalamu alaikum ya ikhwani. Alaikum salam ya ustaz. Na'am, wato ba kuma muna son na tara ku nan ba sai da muku wani babban albashir ko kuma in ce muku abu na wanda zai mana wallahi dole ma na sai na haɗa muku shi dan ko addinin ma ya riga yadda da cewa ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. Takaice da na ba muku na da bayanin haske maganin wani ya uga ka bashi buga Allah mana bayani yadda zamu gani wa fi mushkila wato sanan kan kuna kasa ga mana cikin kalubale na rashin wutar lantarki shine na zo muku da bayani na solar system wanda zaka saka a gidanka kai da shekara goma baka san miya do kyauta ba. Wait, dakata bari yi musu bayani yadda ya kamata. Wato sharan kamfanin na da kuka ta jana ta bada labari na Bilal mai sola. Wato ya shirye ya ketare ni ya shirya tsaf ya kawo muku sololi kala daban-daban masu inganci da kuma walwalin haske. Kama zuwa ga gulab na sola kala daban-daban haɗi da gyaranta. Bugu da ƙari za ka yi kira ne ya haɗa maka sola a gidanka sai ka yi da shekara 15 baka san ya ɗo kyauta ba. Da aka karanga kada ku bari a bace muku suna nan a cikin garin Kano Faransa Road bayan police station, shago mai lamba 102 da kuma shago mai lamba 91. Sayan na gari. Ba ma bukatar karan ba da za a kira wannan namba wayan tamu.